Okay, Assalamu alaikum. Yadda za ku yi solving din matsalan unfortunately file manager started a wayar ku ta Gionee. Abinda za ka yi ka danna kashe waya, daga nan sai ka danna close, ka danna power off da wuri. Okay, a lokacin wayar za ta kashe kanta. Daga lokacin da ta kashe kanta sai ka danna power button da kuma volume button na kasa kenan. Aka fara danna power button sai volume din sai ka danna su aka tare. Daga nan zai kawo maka option kamar haka da yaren China, sai ka je kasa zuwa EMCC sai ka shiga kanshi. Daga nan ka danna, za ka dinga amfani da button din ja, shine zai zama shiga wajen abu. So in ka danna zai processing da zai restoring din waya din, sai ka jira shi so ya gama, zai kashe kanshi ya kunna. Zai gama loading, zai yi booting. Daga nan zai kawo cikin waya din. Dan jira shi kadan. Daga nan zai downloading din shi, wanda ba zai dauki lokaci ba sosai, ba zai wuce minti 1 ba zuwa 2 zai kammala. Daga nan sai mu bi processing da suke gaba. Okay, daga lokacin da ya bude zai kawo maka option da zaka zabi yare, so ya kalau English. Sai mu skipping din nan wajen saboda EMCC muka yi ba ruwanmu da wani wifi. Sai mu so nan wajen daukan date automatically. Sai kika keyboard wajen zaben keyboard. Nan wajen sai mu skip, ga skip anan sai mu skip. Okay, immediately sai mu danna wajen complete setup. Daga nan insha Allah matsalar mu ta kaudu kenan.